Assalamu alaikum warahmatullah. Wannan shine ci gaban bidiyon yanda za ka yi swapping na tBTCs da sUSDT, yanda za ka yi swapping nashi. In baka ga wancan bidiyon na farko ba, akwai link ɗinsa a ƙasan description, sannan a wancan ma akwai link ɗin wannan bidiyon a ƙasan description. Insha Allah, Allah ya ba mu sa'a, Allah ya taimake mu, sai a gwada a gani. Nan shine metamask wallet namu. Abin da za ka yi shine ga 1 tBTCs ga wannan sUSDT guda 132. So abin da za ka yi, za ka taɓa nan, daga ka taɓa za ka shiga browser naka, sai ka zo nan ka yi pasting. In ya gwada ma wancan wajen da ka shiga na wajen adin, sai ka taɓa wajen alamun browser ka goge abin link ɗin da yake gurin, sai ka yi pasting ɗin wannan a gurin. Gashi nan Uniswap za ka taɓa. Wannan na shiga ne ɗazu, na yi bidiyo sai ya zo bidiyon ya rikice bai yi saving ba. So wannan na farkon da ya gwada ma sai ka shige shi. In ka shige shi zai kai ka direct Uniswap version 2. Ga version 2 ɗin nan ya kawo ka. So amma kafin haka zai gwada ma connect wallet da sauransu. Ni na riga da na yi, na so ya koma baya na yi daga farko. Amma kana gani da ka gane tun da turanci ne, zai ce ma connect da suwaye. So yanzu ga wannan ɗinka ya yi adin, gashi nan a nan. Menene connecting? In bai connecting ba, a nan gurin da ka ga ya gwada ma connect wallet, shi ma sai ka danna shi, shikenan. So yanzu abin da za mu yi shine za mu zaɓi token namu. Ga wannan ya riga da ya hau mana, tBTCs ya hau. Sai mu zaɓi token ɗin da za mu yi exchange da shi, shine sUSDT. Gashi nan ya gwada mana sUSDT. Ga tBTC, ga sBTC, ga Ethereum. Shi ma za ka iya amfani da shi, amma me sai ka tara wannan USDT da yawa tukunna, shine za ka iya siyan BTC ko Ethereum. So yanzu gashi nan mun taɓa BTC, za mu yi swapping daga wannan BTCs zuwa wannan sBTC. Guda nawa za mu yi? Sai ka danna max. In ka ga dama ka danna all. In ka ga dama za ka iya zuwa nan sai ka goge, ba sai ka sa max ɗin ba kenan. Ka goge sai ka sa guda nawa kake so. Tunda namu guda ɗaya ne, sai ka sa 0.1 abu in kana son ka rage. Amma yanzu mu danna max, da mu canja shi duka. So gashi nan sBTCs guda ɗaya sun cire charges nasu. Charges nasu shine 0.1 ɗin nan. Ana ƙara 1 dai koma 1. Gashi yana 0.99 ne. So gashi nan adadin guda ɗaya ya kama a yanzu haka dala 117. Yana hawa yana sauka. Za ku ga yanzun nan ma har ya ɗan sauka ya ragu. So abin da za ka yi shine sai ka taɓa nan swap ɗin. Kana taɓa swap, gashi nan ya gwada ma output in receive at least. Ga abin da za ka yi receive, za su cire dala ɗaya kenan, bai ma kai dala ɗaya ba. Sai ka danna accept. Kana danna sai ka danna confirm swap. Gashi nan waiting for confirming. Swapping yana confirming. In ya gama, shikenan ka yi swapping. So gashi nan sai ka danna har ya gama sacin nashi. Bi wannan gashi nan abin da za su cire na gas fee gashi nan a nan. tBTCs za su cire 0.003, shine gas fee naka. Total abin da za ka karɓa gashi nan 99 BTCs. Sai ka taɓa confirm. So Allah sa ba data bane ya ƙare. Yawwa, waiting for confirm transaction submit. Wait, transaction submitting. View on Satoshi's chain. Transaction
shikenan sai ka taɓa close. Shikenan ka yi transaction sai ka koma wallet naka. Za ka taɓa nan gurin kenan. Nan haka ga wallet. So gashi in kuka duba a nan gashi an kwashe wannan tBTCs sun kwashe. Ga USDT mu ne kawai ya rage. Sannan wancan bai zo ba, zai zo. Bari mu kai scroll down. Za ka gan shi. So gashi nan sun riga da sun mana adin nashi. Na fita na dawo wallet ɗin. Gashi nan ya dawo 249. Sannan kamar yadda na faɗa suna ƙara yawan shi. Za ka ga suna ɗan ƙara ma. In kana son ka siya BTC sai ka tara da yawa tukunna za su barka ka siya sBTC. Shi ma test ne ba wai yana yi ba. Ba wai yana yi ba ne. In ka zo ka shiga browser naka a lokacin da za ka yi pasting ɗin link ɗin ya kawo ka wajen da ka yi na farko kenan. Na adin da ka zo ka yi na wannan ɗin zai kawo ka kamar haka to sai ka danna nan sama. Sai ka goge link ɗin da yake gurin sai ka sa naka. Alhamdulillah shikenan mun yi swapping. Sannan kuma in za ka yi swapping ɗin shi wannan BTC ya baka sBTC shi ma kamar haka ne za ka yi. Kamar haka ne yanda muka yi wannan haka za ka yi wannan. Gashi bari mu shiga ga browser ɗin tunda mun riga da mun shiga kawai dai gwada mana ne. Abin da za ka yi kawai da ka zo nan gurin ne sai ka canja ka ɗauka USDT ɗin sUSDT. Gashi nan sai ka ɗauke shi. In ka ɗauke shi sai ka zo ka shiga select token a nan. Sai ka ɗauka tBTCs. Wanda za ka siya shi ne a sama. Ai kuɗin wanda kake so ka canza da shi shine a sama. Wanda kake so a baka shi ne a ƙasa. So abin da za ka yi in max ne gashi nan max. In kuma kana so ka rage sai ka zo ka rage. Ko kuma nan gurin yanzu kun ga max da a bamu guda biyu da ɗauri ne. In muka yi niyya sai mu goge. In guda ɗaya muke so mu siya tBTCs ɗin sai mu sa 1 kawai. In da ɗauri sai mu sa point wani abu. So kun ga 1 za su caje mu dala 119. A can kuma mun siyar da 17 ne ko nawa. So abin da za ka yi kawai sai ka zo in ka gama sai ka taɓa approve sUSDT. Sai ka taɓa approve a nan. Maji. Approving. So bari mu sa max. Transaction complete. Wannan har ya riga da ya yi complete. Wancan da muka fara ne ko? Na riga da na danna mask kuma a nan. So dai kawai gashi nan swap ɗin ya fito. Sai ka taɓa swap. Gashi nan abin da za su bamu in suka ɗauka wannan dala 249 da point 4955 ɗin nan za su bamu tBTCs guda biyu. So kaga Allah ya sa in ya tashi fitowa ya fita ko a wannan price ɗin ne ko ƙasa da haka ma ya fita lafiya lau. In kai holding zai ƙaru nan gaba sai ka danna confirm swap. Waiting for confirming. Sai ka ɗan jira ya gwada ma charges ɗinka. So kaga charges ɗinka the same irin wancan ne suka sa gashi nan 0.00032. Sai ka danna confirm. So haka da ka ta swapping nashi. Sannan sauran coin abin da ya sa wannan da ku ga sai an yi amfani da link tukunna za ka shiga ba swap kawai da ka danna ya ma swapping ba. Sabida shi wannan ba na gaskiyan ba ne kawai dai ana yi ne swapping ɗin. Shikenan close. So sai ka koma kan wallet naka. Ga wallet ɗin nan.
So kun ga direct gashi sUSDT mu babu, duka mun siya tBTCs da shi. Allah ya bamu sa'a, Allah ya sa mu ci moriyan wannan Satoshi BTCs ɗin. Amin. So in Allah yadda zan yi bidiyo akan yanda mutum zai je ya samu Ethereum na test da BTC na test, yanda za ka yi swapping nashi, amma sai na